Sunana Ammar wanda aka fi sani da Ammarullah. Ku biyo ni domin ku ga tafiya na zuwa Kaduna. Ga nan muna tafiya inda za a raka ni inda zan hau jirgi mu tafi Kaduna. Da yan raka ni na hau motan haya na hau. Saboda ban da mota yanzu for now. Dama ban da mota. Ga direban mu gudu kawai yake. Zai kai ni Kubwa inda zan hau jirgi. Bayan mun je Kubwa ya sauke ni na hau keke napep inda zan mu karasa train station. Muna ta tafiya kafin na ma yi skipping wani wuri. Sai da aka yi ruwa, in fact sai da ruwa ya mun sharkaf kafin mu karasa Kubwa, kafin mu karasa train station daga wannan karshe dai finally mun zo train station ga inda muke jira kafin jirgi ya karaso kafin a mana order mu je wurin ga nan kuma a jiki ya Allah ga inda kuma jirgi an karaso an shigo da mu inda za mu hau jirgi amma jirgin bai riga ya karaso ba, kowa yana zaman joko ana jiran jirgi, kowa ya yi jingi mutane karuwa kawai aiki, ana ta ƙara yawa muna ta jiran joko muna zaman joko. Finally sai muka je hon din jirgi ga jirgi nan ya karaso saura kowa ya duba wannan din shi sai muka shiga cikin jirgi, aka shiga cikin jirgi na shiga ni ma na duba inda number na yake na je na nemi guri kafin ma in zauna na shiga video as usual, na shiga video na fita na shiga bayi na yi video na fita ga jirgin fa ya tashi an fara tafiya. Inna lillahi, gudu kawai miki kai jirgin nan baya wasa, gudu kawai yake. Ina kan video ina yin video na fito daga cikin layi na dan yi streaks ina na tuttura mutane, na zo wurin miro wannan kallo na ce kalle ne da kyau, kudi na biya, kudi ka biya, ni ma dole hina yi abin da nake so. Ga wasu can har sun fara bacci, na yi rashe akan kujerar nan na zauna ta jirgi. Sai tafiya muke kamar tafiya wara ta karewa, na kwanta ina ta jira ga wasu kowa ya gaji mai abinci ta zo aka sai wasu suka siya, ni dai ban siya ba abin da na siya, ban da interest kan sai kuma kujerar mu uku ya kamata mu zama amma mu ni kadai na zauna akan kujerar saboda sauran ba su zo ba. Na zauna muna ta jira da ana ta jira ga jirgin fa gudu kawai yake can dai naga zaman yayi yawa, na shiga chess na buga chess sharp na gama da su, dama na fi su iyawa. Can sai aka mun karaso rigasa ba wahala, muna karasowa an fara sassauka, ni ma na biyo baya aka fara sassauka, ana sassauka ga wannan mun taho an sauka mutane, an zo a sauka mutane like masaukan baki, mutane sun zo su sauki wa'inda suka zo dauka. Ni dai ba wanda ya zo dauka na a shirya, ba wanda nake expecting, ga mutane kowa yana fitowa ba wanda nake expecting. Muka fito waje sai masu keke na pep drop waye na riga sannan da inda mutum ya taba zuwa ya sani. Nace ina ni mashin zan hau, na hau mashin saboda na san mashin ta fi gudu, kuma na san an ce min ana aiki a unguwarmu, so idan na dauko wani keke na pep ko mota za mu sha wahala. Na hau mashin mu kai ta gudu, dama ni as usual na fi son mashin. Ana ta gudu ana tafiya nan a rigasa ne, ana tafiya muna ta tafiya a rigasa ana gudu mai ga keke na pep ko ta ko ina dai. Can aka zo highway, ana zuwa highway na ga lamari ya rikici, titi ya zama one way saboda aiki kawai ake, titi daya an rugurguza shi ga nan bangaren an rugurguza, aiki kawai ake here one way. Trailer ta yo kusa da kaina, inna lillahi, naga kamar zan halaka, nace ina a daidai ina muke ne kai ai sai na gode wa Allah ma gwara da na dauko mashin, saboda mashin ce za ta dinga ga trailer fa wayyo, mashin ce za ta dinga kutsawa cikin hargatsi, a shiga nan a fita nan ga har wannan ta fara yi. Can aka karaso unguwar mu naga ko ina an ruguza, inna lillahi wa inna ilaihi, titi gaba daya an ballo aiki, an ce kwalta za a yi. Har gidan mu an sauke katanga guda daya, an sauke wata katanga wata shigo hanya za a yi kwalta. Ai ko ga yana ne na shigo gida har dare ya fara yi, tun ni da na tashi tun da yamma. Aka zo aka sauke ni wani daki ga nan, aka ajiye ɗakin. To kun san garin da ba na ba, kawai na ganna a cikin aka kawo ɗakin nan, ga nan ma kamar ma hoto na ne a jikin bango, na gani dai ga rubuce wasu da lasalai a jikin bangon. Ce ya zamu tunda mun baro garin mu mun zo garin wasu, wanda zamu yi haka zamu zauna. To ga dai ɗakin nan na sauke kayana na aje komai da komai na fito waje. Habawa unguwa ta rikice, ko ina ya rikice, ko ina yayi kaca an rusa, ko ina an ruguza, ko ina. Nace baran ƙara dawowa ba sai an gama kwalta. Ga nan jan ƙasa ga gidan mu an sauke katanga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sassafe aka dawo, habawa sai na je ɗibo ruwa, na siyo ruwa, na ce bari in tuna da kira mai ruwa, na ce mai ruwa ya zaman shi kawai, ni da kaina zan juye. Na fara aiki na dinga zuba ruwa.
ringa zuwa ruwan nan. Ana aiko ana gani yake Khalifa ya dau waya ya fara min bidiyo ku zai fa ma yazo ya ce bari ya kama tunda Top G na aiki shi ma bari ya kama ga yana CJ gangster sai da fito da dan yi selfie a waje ga nan ga unguwa ta rikice aiki kawai ake nan da safe an ci gaba da aiki ga motocin da ga zaliman motar da ke rusa ko ina yamma na yi na kai mota yarinya ziyara ta shanya ni kuwa ga nan na dan yi hotuna can aboki na abbe yake mafiya kira ni shi zo mi comedy nace ga nan zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa barka dai. Yawa. Nace da Allah ba wani aiki da za a dan ma anan? Aiki kuma? Ba wani abu da zan siyo ma a nan can haka. Ba wani aiki. Ka dai duba in akwai abin da zan siyo ma ni zan je zan siyo ma a can. Aiki kamar ne no ba wani aiki ban san ka ba aiki ba. Ba zan gudu ba kana kallo na fa zan siyo ma abin fa in kawo ma. Okay. Ga sai mun ko to a shagon can. Okay to ba da yawa. Insha Allah yanzu zan dawo. To shi ne. Me haka? To mu je mana ba ke bane? To ai ka bani in je in dawo ko? Mu je dai. Wai me haka? Tunda ka aike ni ka jira ni in je in dawo. To shikenan je ka. Ga kudin ka kawai je ka. Kawai. Ba. Ka san da wani dariya. Sai muka je kwallo da dare haba wa muka je filin kwallo. Hawa muka yi hotuna kafin a fara kwallo ga nan ga kowa da kowa an haɗu match ya haɗu match mai zafi da wasu ni nace a haɗa mana wasa saboda dawo wanda nayi ga nan an fara match da ni aka fara ina cikin game din anan ina ciki amma ba a yi bidiyoyi sosai a lokacin ba nuna ni ba sosai saboda na ce serious kawai zan zama I want to be very serious bayan na gaji ne da ce a fara nuna ni karshe ma dai rafali ne nan an kusa cin wata kwallo da kai maybe zan bar sound din wannan ga dai na ana filin kwallo dai ana ta kwallo gani nan ana dan gaggyarawa na dan ci a dan mun wani a dan min short video sai ga shi ma ya shigo ce a to ni ma bari in yi join Top G yi video ga haske saboda me ka tai bara a fito to me an ciro ka to mun tilo ka buga an ciro ka ba ka fito an cire shi yace wallahi shi bare fita ba kai ga nan ina dan aban usur din so an kusa mai da ni na kusa komawa cikin kwallar ina komawa aka samu matsala yanka mu kawai ake ana mana osi dalla da kalle shi yanda ya tale osi shi Mansur yayi wata attempt sosai wacce ta kusa ci huzi ma ya maida ta aka daura hannu bisa ka aka samu wata free kick na ce wallahi sai na buga ana ture ni ina dan girman Allah a bani post din ne yanda yake a bude bugu ɗaya zan yi inci kai Shaibi ya ki bani dama da yana ban dama zan buga kwallon nan cikin zare za ta shiga kawai ne passing ina yin passing dan Ladi ya auna musu shot amma bai ci ba aka ci gaba da wasa dai ana wasa ana tafiya yanda ya kamata can kawai na ce na gaji aka ban usur ce in ci gaba da rap haba na dinga doji wa kwallo na ci gaba da hura usur an filla mutane ya kai nawa daga fara hura usur dina an karya mutane ni ban san adadin su ba da abin da za a hannu da aka ture ni wannan ma injury aka kai shi sai dai ya fita da kwallon bare iya bugawa ba na hura foul sannan in aka ci kwallo wani lokacin zan dan kawo da ido na kawai sai dai su za su ce go ce ko ba go ba saboda in ka ce go ne ɗayan opponent din za su ce su ba su yadda ba su ce sun yadda kawai na karshe dai game ya kare wasa ya kare ga nan na cire kayana zan canza mu tafi gida sai aka dan zai aka dan yi mun video ba wani nisa an ba amma dai amun dai wasa da kare aka dawo gida to ga nan dai na dawo ina nan gurin ni ba ma san ina bane nan da amma dai ga nan dai a wurin dai wani wuri ne wai aka ce wai nan ne gidan mu ga dai nan dai ni ne muna da wurin dai can kawai game ya kare komai ya kare as usual kun san ina trading na dan shiga na dudduba kasuwa na dan ciciro kuɗi daga ciki na fita akwai abubuwa da yawa da ban nuna ba kawai na sai ticket zan dawo ga nan a Rigasa railway station na dawo Abuja akwai abubuwa da yawa wanda ban nuna ba so saboda bayan na gaji gaskiya ban ƙara yin video ba bye